أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يو labarin mu na yau wanda ya zama sababi na saukan aya shine Abdullahi dan Abbas, kamar yadda muka sani, yana daga cikin matasa na sahabban manzon Allah, kuma yana da san ilimi, kuma dama can annabi ya masa addu'a akan cewa Allah subhanahu wata'ala ya bashi ilimin Al-Qur'ani da tafsiri. Saboda haka Abdullahi dan Abbas ya kasance mai sha'awan ya san ma'anonin Al-Qur'ani mai girma. Wata rana ya ce akwai wata aya a cikin Al-Qur'ani da Allah subhanahu wata'ala ya ba da labarin wasu mata guda biyu, amma bai gano wasu mata bane waɗannan. Allah yana cewa wa in tadhahara alaihi fa inna Allah huwa maulahu wa jibrilu wa salihul mu'minin. Allah yake cewa idan da za ku haɗa kai ku biyu a kan shi, to ku sani fa Allah zai taimake shi, kuma Allah shine majibincin al'amarinsa, da kuma jibrilu da kuma ingantattu daga cikin muminai wanda ake nufin wato sahabbai. Abdullahi dan Abbas ya san waɗannan matan ana magana ne akan ko matan annabi ko kuma wasu, saboda haka wasu waye waɗannan su biyu. Ya ce kawai wata rana mun yi tafiya da Umar ibn al-Khattab, ya ce na daɗe shekara ɗaya ina so in tambaye shi wane ne su waye waɗannan matan, saboda Umar yana daga cikin sahabbai masu ilimin gaske wanda suka san galibin abubuwa da suke da alaka da manzon Allah, saboda ko da yaushe yana tare da annabi. Shikenan sai Abdullahi dan Abbas, sai Umar dan Khattab ya ce yana so ya kewaya, sai ya ce Abdullahi dan Abbas ya ɗauko mai ruwa. Ya ce sai na ba Umar a baya ina tabin shi, ya ce da na ga mun keɓe daga ni sai shi, kuma biyan bukata zai yi, sai na tambaye shi, sai na ce mai da Allah Umar, shekara na amirul mu'minin, ya ce shekara na ɗaya ina so in tambaye ka wata aya, amma jin tsoro da haibanka na kasa tambayanka. Umar ya ce haba, ya za ka yi haka, ai duk abin da kake so ka sani na ilimi kawai ka zo kai tsaye ka tambaye ni. Sai ya ce mai suwaye waɗannan matan da suka wato yi fito na fito har Allah ya ce Allah zai taimaki annabin shi a kansu, da suka haɗa kai wurin akan annabi. Sai Umar ya ce mai ai ba wasu bane face Hafsa da Aisha. Sai Abdullahi dan Abbas sai shiru yana mamaki. Sai Umar ya ce ka san me ya faru ne? Ya ce ai wani dogon labari ne ya faru. Ya ce wata rana ina zaune a gidana, ina ta shawara, ina ta kullawa, ina kwancewa akan wani abu da nake so na yi. Kawai sai matata ta buɗe baki, sai ta ce ai abin da nake so ma na yi kaza, ko shawaran da ka yanke kaza ba shi ya kamata ba, ni ina ganin kai kaza. Sai Umar ya waiga ya kalle ta ya ce har kin isa ma ina yanke hukunci, ina yin abin da ya shafe ni bai da alaka da kike samun baki? Sai matan ta yi shiru, sai ta ce ikon Allah, ta ce Umar kenan, kai dai ba dama a tsoma maka baki a cikin al'amuranka, amma ga can tana tsoma ma annabi magana, baki a magana. Wani lokaci ma sai ya magana ta ba shi shawara ta ce ba abin da za a yi ba kenan. Sai Umar ya kalli iyalin shi ya ce kai Hafsan ce yanzu annabi zai kaman annabi ya magana yanzu, Hafsa ta ce wai tana ma da ta cewa har tana da wata shawara da za ta ce za ta ba annabi. Sai hankalin Umar ya tashi, saboda Hafsa yar shi ce, kuma Umar yanda suke kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gaban shi ma motsi ba sa iya yi, amma ga mace can saboda annabi ya aure ta, wato har tana da ta cewa akan annabi. Umar ya ce hankali na ya tashi, na je na samu Hafsa, na ce mata ba na gargaɗe ki ba, ba na hana ki ba kya tsoron fushin Allah? Ba ki san cewa wato wauta ko yin abin da ba daidai ba ga annabi fushin Allah zai ja miki? Kina da hankali ko Hafsa? Umar ya ja mata kunne ya ce to idan ma wancan ne ke rudanki saboda
annabi na santa kuma tana da kyau, ta fi ki kyau, to wallahi ita tana da wannan daman, amma ke ina miki nasiha, ina gargaɗinki duk abin da annabi ya ce kawai ki ce na ji na gani, ba ruwanki da musu, ba ruwanki da annabi ya magana ki ce wani abin nan. Shikenan Hafsa ta ji magana, sai Umar ya tashi ya tafi. Daga baya kawai sai Umar ya ji cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wai ya fita ya yi hijira, ya yi yaji, ya bar iyalansa gaba ɗayansu sun ɓata mai rai ya fita. Umar ya ce a lallai ashe Hafsa nasihan da ne mata bai kama kunnanta ba kenan, bari in tashi in je. Kawai sai Umar bai yi wata ba, ya shiga gidan annabi sallallahu alaihi wasallama, ya fara magana, ya fara musu fada. Sai Ummu Salama ta kalle shi ta ce Umar kenan, Umar kenan, ka shiga cikin komi har cikin wato abin da ya shafi annabi da iyalin shi ma ka shiga, me yasa kai ka cika katsalandan ne? Sai kawai Umar ya ce wallahi lokacin da ta ce ina shiga tsakanin annabi da iyalansa, ya ce sai na ji wani ras a zuciyana, sai abin ya ban tsoro. Ya ce to ni ma fa na yi abin da bai dace ba. Sai Umar ya ce ina annabi? Aka ce annabi ya fita ya yi fushi, ya tafi can wani wuri ya kulla kanshi. Umar ya tafi ya je bakin kofan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, sai ya buga, ya tura dan sako, ya ce Umar ne. Sai annabi ya ce a ba Umar dama ya shigo. Umar ya shiga, ya ce da na ga manzon Allah cikin tashin hankali, cikin damuwa, mata sun haɗa mai yaji, sun bata mai rai. Ya ce sai na fara tunanin me zan faɗa manzon Allah in burge shi, in sa shi dariya. Ya ce sai in ɗauko wancan labarin, sai in ɗauko wancan labarin, har manzon Allah ya yi murmushi. Ya ce can kuma kawai sai na kalli gefen kan manzon Allah, ya ce sai na ga shaida na tabarma na kwanciya da manzon Allah ya yi a ƙasa. Ya ce sai hankali na ya tashi, sai na ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na ce ya Rasulallah, ka duba matsayinka a wurin Allah, a cikin annabawa ma kai ne mafificin annabawa, a halittun Allah gaba ɗaya cikin mutane babu kamanka, amma ka duba wahalan da kake sha. Ya ce ka duba Kisra, mutane ne kafirai, ka duba sarakunan su yadda suke more marayuwa, ka duba garin kaza, ka duba yadda suke. Ya Rasulallah, ba za ka yi mana addu'a ba mu ma Allah ya dan buɗe mana, saboda muna da imani mu dan fantama? Sai manzon Allah ya tashi sai ya gyara zama, sai yake ce ma Umar, awa fi shakkin anta ya ibn al-Khattab? Wato shakka kake da shi akan al'amarin da muke ciki na alkawarin da Allah ya mana akan cewa waɗancan suna da duniya, za su ji daɗin duniya, mu kuma Allah ya tanada mana kiyama mai kyau, kana da shakka akan wannan? Sai Umar ya ce wallahi ban da shakka ya Rasulallah, kawai damuwa na shiga da na ganka a matsayinka na mafificin annabawa, mafificin halitta, na ganka a wannan. Ya ce amma ya Rasulallah, ka nemi Allah ya yafe mu, ina tuba zuwa ga Allah. Manzon Allah sai ya yafe masa. Wannan shine doguwar kissar da ta faru, wanda sakamakon tambayan Abdullahi dan Abbas wannan abin ya faru. Bayan haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yaji, ya ce ba zan koma gida ba har sai ƙarshen wata, sai na yi wata ɗaya cir. Shikenan manzon Allah ya yi wajen kwana 29 baya shiga wurin matansa, sai rana ta 29 daidai sai ya koma. Amma saboda ku fahimci wace ce mace, kan ku manta kwana ɗaya kawai in aka ce annabi ya yi a ɗakin wata ɗayar, ba ƙaramin tashin hankali take da shi ba, da damuwa da kishi. To ballantana a ce annabi ya yi fushi, kuma duka matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama muminai ne, suna jin tsoron fushin manzan Allah, suna jin tsoron fushin Allah, sun shiga damuwa kwarai da gaske. Annabi bai taɓa musu hukunci mai tsanani ba irin hukuncin da ya musu na wannan yaji da ya yi na tsawon wata ɗaya. Amma saboda mace ta nuna wace ce ita, annabi da ya dawo sai Aisha ta ce to ai yau kwana ma 29, ka ce kuma wata ɗaya za ka yi, in ka ga dama ka koma mana. Sai maza Allah ya furmushi sai ya ce to ai dama wata kwana 29 ne mu a musulunci ko 30. Kun ga wato wannan ita ake ce ma mace.
waɗannan su ne uwayen muminai, su ne matan da suka fi kowa a duniya, amma ka duba abin da ta yi. Saboda haka a matsayinka na namiji da za ka zo kai tafiya ka dawo, matanka ta ce in ka ga dama ma ka ƙara kwanaki, ko kuma ka dawo a yi tsaki a ce ni ban ma ɗauka yau za ka dawo bai, kakka damu, amma manzan Allah kuma ɗabi'a ce ta mata. Saboda haka manzan Allah da ya gama wannan yajin sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya yake cewa ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajik قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالينا ومتعكن وأسرحكن سراحا جميلا وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. الله yake cewa ya kai annabi ka faɗa ma matanka idan suna son rayuwa na duniya mai daɗi to su zo, zan sake ku kuma zan ba ku dukiya, za ku tafi ku je ku yi rayuwanku na jin daɗi, amma matukar kuna tare da ni a matsayina na manzon Allah to dole ku yi haƙuri, dole ku yi haƙuri da rashi, dole ku yi haƙuri da tsari da Allah ya tsara rayuwata akai a matsayina na wanda dukkan rayuwata Allah ke tsara shi. Saboda haka sai Allah ya ce ya kira matan shi gaba ɗayansu ya ba su wannan zaɓin. Idan suna son ya sake su to zai sake su ya ba su kuɗi, in kuma suna son Allah da manzansa to su zauna su ci gaba da haƙuri tare da shi. Shikenan bayan wannan aya ta sauka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara da Aisha, tunda ita ce yar gaba gaba, ita ce yar gaban goshi. Manzon Allah ya kira ta ya ce mata zan faɗa miki wani abu amma ba na son ki gaggawa, ki ba a hankali, ki je ki shawara da iyayenki kafin ki yanke hukunci. Ba wani abu bane, shine Allah ya saukar da aya ya ce in ba ku zabi, in kuna so ku zauna da ni ku ci gaba da haƙuri ku zauna da ni, in kuma kuna son rayuwa ta fantamawa to ni ba a gidana za ku fantama ba, amma zan ba ku abin da kuke so na dukiya da Allah ya waffaka mun ya bani dama, zan ba ku in sallame ku. Sai Aisha ta fashe da kuka take ce manzon Allah yanzu a kanka ne kake ban zaɓi, a kanka ne kake cewa in je in yi shawara da iyayena, kuma ka san cewa iyayena ba su taɓa ban shawara akan in zaɓi wani wanda ba kai ba. manzo Allah ya ce aya ce Allah ne ya umurce ni, saboda haka na faɗa miki. Aisha take cewa ni kam na zaɓi Allah da manzansa, ba wanda nake so, ba wata duniya da nake so face Allah da manzansa. Manzan Allah ya bi matansa ɗaya bayan ɗaya, dukkansu suka zaɓi wannan abu da Aisha ta zaɓa. Wannan kissa doguwa da ta faru ita ce sanadiyya na saukan wannan aya, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajik in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'kunna wasarrihkunna sarahan jamila wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad-dar al-akhirah fa inna Allah adda lil muhsinati min kunna ajran azima. Wannan kissa akwai darussa masu yawa da ya kamata mu koya. Darasi dai wanda ya fi fitowa fili shine mu sani cewa Allah ya halicci mata da wata irin karkacewa wanda idan kai haƙuri da ita a hakan to sai kuma ku yi rayuwa mai daɗi mai albarka. Idan ka ce sai ka miƙar da ita to kamar ice ne wanda ya lankwashe, in ka miƙar da shi karewa zai yi, sai dai ku rabu, ba za ta zama yadda kake so ba. Saboda haka dole ne mutum ya haƙuri kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi haƙuri. Saboda haka muna fatan Allah subhanahu wataala zai ƙara fahimtar da mu Al-Qur'ani, ya fahimtar da mu irin waɗannan ƙissoshi wanda suka sauka, sakamakon su kuma muka samu ayoyi wanda suka haskaka mana tsarin rayuwa da tsarin yadda za mu zamantakewa da mu da iyalanmu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya amfanar da mu da wannan Al-Qur'ani mai girma, kuma a kasance tare da mu a cikin shirinmu na gaba wanda za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.